Shin menene amfanin content creation? Ya ake fara content creation? To yau zan nuna muku yadda za ku fara content creation. Content creation yana nufin shine ka dinga ƙirƙirar bidiyo naka na kanka. Ya zama kana da naka needs, kana da wani bidiyo wanda kake yi naka na kanka. To shine ake cewa content creation. Ka zama kana da naka needs, abu wanda ka zama ka iya shi, sai ka zo ka riƙa koyarwa, ka rinka bidiyo akan shi, kana ɗorawa a social media naka. To shine ake cewa content creation. Ba wani abu bane. Idan kuna so ku fara, tun yanzu ku fara, saboda yanzu yadda duniyar nan take, abubuwa mutane da za ku suna haɗa da content creation. Ko da kana wata sana'a, to kana iya kowace sana'a kake yi, za ka iya maishe ta ita ce content ɗinka. Abin da ake so kawai ka samu abubuwan kayan aiki. Misali wani zai ce ai kayan aiki su ne wahala. Kyamara, ring light ɗinnan da mi da mic su ne. A'a ba su bane. Wai ka kawai ta wadatar tunda farawa za ka yi. Idan can gaba abin ka ci gaba da yi, sai ka sayo waɗannan kayan aiki idan ka samu kuɗi. Amma idan ka ce nan take farko za ka samu kayan aiki, to abin yana da wahala. Ka fara da abin da kake da. Content creation ba abu bane mai wahala. Abu ne wanda za ka to ka ƙirƙiri abin da ka koya. Misali yanzu idan malamin makaranta hake, sai ka zaɓi wani course wanda ka ga ka iya shi sosai, sai ka riƙa koyarwa akai. Ana ma bidiyo kana bayanin yadda ake kaza, yadda ake kaza, irin maths ko dai wani course wanda ka san ka iya. Misali yanzu irin ɗan kasuwa kake, sai ka samu sana'a kaɗin ka riƙa content a kanta. Yau zan nuna muku yadda za ku yi kaza, yadda za ku yi kaza, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. To shine misali yanzu kuma akwai wanda ma na gani content ɗin shi cikin ɗakin shi yake yin shi. Za ka ga kawai ya to ya ɗora kan shi haka sama. Da ya ɗora kan shi haka, sai ya sa hoton irin Tinubu, nan kuma sai ya sa hoton wani, sai ka ga yana kalli haka, yana kalli haka. Yana nuna misali idan ya ga Tinubu zai kauce, idan kuma ya ga wani wanda shugaba ne na gari ya yi abin kirki, sai ka ga ya yi mai makin. To abin ne wanda ya zama content ba wani wahala ba ne. Sannan kuma akwai wanda na gani shi kuma Mallam Daurawa yake ɗaukowa, bidiyon Mallam Daurawa yake ɗaukowa. Idan ya ɗauki bidiyonsa, sai ya zo ya riƙa tambayar shi, malam ya ake kaza, malam ya ake wankan janaba, sai ya sa bidiyon na wannan malami yana ci mishi wankan janaba ya kasu kashi yana kaza. To ya ake yi, yana sawa da yana kirewa, shi yana tambayar shi kuma yana yi. To duka content ne. Su abin da Facebook suke so shine content creation. Ka zama content creation, ka riƙa ƙirƙirar bidiyo naka na kanka, mallakarka, ba wai ka riƙa ɗauko bidiyon wasu kana ɗora ba. Idan kana ɗora bidiyo naka, to shine za su fara biyan ka kuɗi. Facebook ba, kowane social media in dai kana ƙirƙirar bidiyo naka, to ba za su baka matsala ba. Da ka cika ƙa'idodin da suke buƙata, za su fara biyan ka. Amma ka riƙa ɗauko bidiyon wasu kana ɗorawa, to wannan ba za a biya ka ba ko ka kai mataki. Za su ce kana da unoriginal content. Don haka ku tashi. Content creation ba ya gare shi ba. Abu ne wanda kawai abin da ka iya ne shine za ka rinƙa yi. Kuma kayan aiki ba dole sai ka mallaki kayan aiki tun farko ba. Abin da ake so kawai ya zama kana da wayarka, kuma kana da idea na wani abu wanda ka shanye akan ka iya shi, sai ka zo ka riƙa bidiyo akan shi. To shine content creation. Idan wannan bidiyon nawa ya burge ka, don Allah ka mun sharing, sannan kuma ka mun liking, sannan kuma ka mun sharing a group. Nagode sosai. Idan ba kai follow in wannan account na ba, kai follow din shi. Nagode sosai. Zan ci gaba da ƙara kawo muku bidiyo ka zafafa akan yadda za ku samu kuɗi a Facebook. Sharing wannan bidiyo shine zai tabbatar min da cewa lallai ka amfani da wannan bidiyo, kuma kana so 'yan uwa masu amfana. Nagode.